sabanin shehunnai yan ciwa-ciwa sai a ce wane yana da ismullahi al'azam sai an je an gan shi ko sai an ba shi wani cin hanci ƙarya ce. Duk wani wanda ka je yana da wani ismullahi al'azam in dai ba wa'an gaba ne ba to boka ne, kuma wallahi in ya baka hallaka za ka yi. Shi da yake manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai kyauta ne, kaga sai yake gai kowa na ji. Amma shehunnan nan ƴan ciwa kai ƴan tasha sun ma yawa cikin su. Duk wanda zai kirkiro wani abu kishiyar na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam to me amfani shi? Babu. Kaje mutum ya rayu wurin karni na 12 zuwa 13 kaje na cewa wai akhbarni sayyidul wujud, wai manzo Allah ya ba labari. Yanzu Dr. Idris a gidan uban wa ya baka labari? Ina ka haɗu da shi ya baka labari? Ka dai ga shedan ko ba haka nan ba? To duk wani wuri dai in dai ba na manzo Allah bane ba ku bar shi, ku rike na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nan ke da kai duk wani alkhairi da kake so, nan ke da kai duk wani kariya da tsari daga duk wani sharri da kake tsoron shi. Muna fahimta ko? Wanda a ranar nan mun yi magana kan irin wannan ya zul jalali wal ikram, ya Allah ma abucin girma da karamci ko? A wani yake tambaye cewa suna Abdul Jalal ko? Kana tana aiko wanda me aljalal in? Aljalal baji ba? Girma. Shi yasa aka ce ai ya zul jalal, ya Allah ma'abucin girma wal ikram da karamci. Mun gane? To shi yasa malumai suke cewa bai dacewa kai tsaye a sama yaro Abdul Jalal. In aka ce Abdul Jalal ana nihin bawan girma. Muna fahimta? Ai ko Allah sai a ce ya zul jalal ko? Ya Allah ma'abucin girma. Ba sai mun fahimta ba. Kenan irin sunayen nan ya aka yi sai muka wuce ka Abdul Jalil ko? Masu ƙara kuma su sa Abdul Jalil, wanda wa'ansu suna gyara daga wannan ne, amma aljalil yana daga cikin sunayen Allah wanda suka zo a cikin hadisi, amma hadisi da ifi wani ma munkari. Shi yasa qata'an malumai suke cewa bai dace ka hida ba ka sa mai Abdul Jalil, shi kuma Abdul Jalal sai dai ka sa Abdul Jalal. Shine bawa, kamar yadda bawan Allah wanda yake ma'abucin girma. Bawa Allah ma'abucin karamci shine ai Abdul Jalal muke magana, kenan bawan Allah ma'abucin girma. Amma in kace Abdul Jalal kana nihin bawan girma, ai mun gane ko? Amma in kana so ka danganta shi ga Allah ne wa, shine Abdul Jalal. Suna yayi tsawo ko? To Allah ya sa mu cika da imani. Kenan kun ga wannan ya nuna mana cewa duk wata addu'a da kake so ka yi a roƙa to ka hada da wannan sunayen na Allah subhanahu wata'ala wanda suke masu girma, wanda in aka roƙi Allah subhanahu wata'ala da shi yana ji, kuma in aka roƙe shi yana badawa. Sai yake cewa wallazi nafsi biyadihi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina rantsuwa da wanda raina ke hannun shi, laqad Allah bismihil azim, ya roki Allah